ta faru ta ƙare. Al'ummar Nijar, Mali da Burkina, albishirinku, wato sababbin kuɗaɗenku sun fito. Na ce sun fito, sababbin kuɗaɗenku deja sun fito. Kawai me ya rage? A fara kashe 'yan kuɗaɗe. Mai saurare na, da Allah ka yi fartajen wannan bidiyo ga duk wani ɗan Nijar da Mali da Burkina ya ga wanga bidiyo, kuma ka yi following ɗina. Kuma albishirinku, Nijar wato za a sake carte d'identité, za ta koma wato ta ƙashi kenan, ma'ana ta roba. Wannan carte d'identité ɗin wato za a sauya ta saboda lalacewa. Da yawa wasu 'yan Nijar ɗin za ka ga wato carte ɗinsu ko shekara 2 ba ta yi ba, wato ta shiga ruwa ta lalace. To kun ga dai wannan idan aka sake ta, idan ta faɗa ruwa sai dai ka ɗauko kayanka ka saka da jihu, wato babu abin da za ta yi. Mai sauraro na, da Allah kar ka manta wannan bidiyo kai fartajen ta, ka tuttura ma mutane.